Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa na lafiya, kuma barkanmu da sake kasancewa a yau a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau, kafin in shiga bidiyon ma, daga title daga kuma yadda na shigo screen ka san cewa wannan bidiyon me zai magana? Za mu yi magana ne akan Bloom. Duba da yanzu Bloom already kowa da kowa ya san cewa insha Allahu cikin wannan month ɗin da za mu shiga, sabon watan da za mu shiga gobe insha Allahu za a yi listing na Bloom. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan ɗan uwa, kada ka manta da subscribing da liking, sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran ‘yan uwa da su ma su gani su amfana. Sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, insha Allahu shirye nake na amsa ma kowa question ɗin shi a cikin comment section. So kada ku mance da liking da sharing. So idan muka dawo ta ɓangaren Bloom, za ku ga cewa Bloom insha Allahu a next month nan za a yi listing ɗin shi, kuma kamar yadda shi CEO na Telegram ya faɗa, wanda aka kama kwanan nan already an sako shi dai, muna mishi fatan alkhairi. So already an riga an sako shi. So kamar yadda ku sani, ya yi magana a shafinsa na Telegram, inda yake cewa, kamar yanzu zan sa muku shi a maganar da ya yi a screen, inda yake cewa mun gama da mining da Notcoin mun samu alkhairi sosai. Sannan kowa da kowa ya san cewa mining ɗin Notcoin an samu alkhairi sosai. Sannan Dox shi ma, wanda already ko sati ba a yi ba, ko kuma in ce kwanan nan shekaran jiya aka yi listing na Dox, wanda shi ma zan ce alhamdulillahi an dai samu abin da za a samu, ko in ce an samu alkhairi mai yawa, wanda muna fatan hakan, muna ma kowa fatan alkhairi, da fatan kowa ya ci kuɗin Dox ɗin shi lafiya. So kamar yadda kuka sani, to ya faɗa, ya yi magana kan cewa mun samu alkhairi a Notcoin, mun samu a Dox, sannan shi ma Bloom shi ma insha Allahu zai yi cooking something, za a samu alkhairi sosai a cikin Bloom. So muna sa rai shi ma kamar yadda Dox ya bada kuɗi, Notcoin ya bada kuɗi, muna sa rai haka Bloom zai bada. So kamar yadda kuka sani, shawarar da zan baka shine ɗan uwa, wannan drop game ɗin da baka cika riga ka yi su ba, na san zaka ga wannan 200, wani 1000, wannan ya danganta ko dai guda nawa ne da kai, ka samu a ce ka zauna ka samu lokaci, ko da a ce baka da lokaci, kullum aƙalla ka ringa yin ko da a ce ƙwara 10 ne. Idan ka lissafa ko da sati ɗaya za ka yi, ka yi kusan guda 70,000, guda 70 kai, ka kuwa ka tara da yawa. So wannan shine shawarata akan Bloom miners. So ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani kuma, idan mutum ya dawo ta ɓangaren tax ɗin nan, za ku ga cewa a cikin Bloom akwai manya-manyan tax, wanda already suna da taxes da yawa, wanda suna da bila adadin gaskiya, zan ce suna da yawa gaskiya, kamar yadda kuka duk ga su nan. Na tabbata da cewa ɗan uwa in ya je ya yi wa'innan tax ɗin, shi ma zai tara, musamman ma new users wanda suka fara farko-farkon nan. So already ga Telegram link ɗinmu nan, wanda ba sa cikin group ɗinmu na Telegram, insha Allahu za mu ci gaba da sa update. Zan sa link ɗin a description na wannan bidiyon, sannan zan sa a comment na farko da sauransu. Idan muka dawo ta ɓangaren connect wallet, za ku ga cewa Bloom kuma sun yi sa update akan connecting wallet. Already wannan tsohon abu ne, amma wasunku ba su sani ba. So kowa zai yi connecting wallet ɗin shi na Ton Keeper, ko kuma My Ton wallet, ko Telegram wallet da dai sauransu. So na riga na san ɗan uwa sai yadda ake connecting wallet. So har ila yau ina roƙonka da ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin, sannan ka yi like na wannan bidiyon, ka yi sharing ɗinsa domin sauran ‘yan uwa da su ma su gani su amfana. So idan muka dawo ta ɓangaren, already na yi bayani akan komi da komi. So ina muku fatan alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, ya sa kuma mu dace. Sannan ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan zan ajiye muku link ɗin Telegram group ɗinmu a comment section. Insha Allahu mai buƙata zai iya taɓawa ya shiga group ɗin. Insha Allahu a can muna sa update sosai, kafin ma mu sa shi a YouTube. So a nan nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a next bidiyo. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section.